nake. Yau na dawo arewa ne, na gode kaliki ilahi, kai min baiwar da babu laifi. Arewa sai mai sallah muke wa hafi, rayuwa ta arewa babu zafi. Al'adu ma muna ta yi babu rabewa. Arewa mu mun gode wa kaliki dan kun ga duk a kasashe fa ba kamar mu. UK ne na zo da baiti waƙar arewa zan yi manyan mahar da yara mun gode. Ga noma muna ta yi al'adu arewa, al'adu arewa mun yi rata dukan ƙasa ko a jiha arewa mun yi nisa, mun yi nisa arewa. Arewa, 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 arewa mun yi nisa arewa. To kula da addini kun ga kar mu fasa mu yan arewa. To mu rike duk salati kan manzo dan Amina kar mu sakewa. To addu'a maganin bala'i komai ya gurguso mu tuno jalla kaliki. Arewa tsarin cuta ku zo mu daina ku yan uwa, domin idan muka yi kanmu muka yi wa yan uwa. To shi zancen kuɗi mu daina domin ku kun ga bayarwa na garabbara kaliki. Mu dinga istighfari domin salatin nan na ga duniya ba kamar shi, ba kamar ya shi. To kar mu guje wa gaskiya, to kar da mu tauye duka maraya. Gaskiya mun santa, gaskiya to tun da baka wanci bale ka ban sha, in sha biyu ne zana mutu baka sanya na kai azahar. To mai na sayan mugunta mu ziro ido kawai gunsa, ko shiru ai magana can idan mun gane. Azra ido ta isa duk mai hankali ya gane kukan kurciya ai jawabi ne. Wasu rasu suke ruwan sama to kun ga dukka gona na ba a yi ko da ɗaya, domin hasara suke ta gwadawa gare ni. Makyala mai kushe har da hasara domin shi rabo ya rantsi sai mai shi, sai mai shi. Shi fa tsari in rabbana ya tsara to da kai fa za a yi korare kana a can kwance. Rabbana ya tsara da kai fa ba a cire ka, idan ya tsame ka to fa babu mai sanya ka. Kaliki kaliki Allah ka ba mu zaman lafiya.